Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Muna fama sai dai kawai mu ɗan wanka kaga kawai mun fito muna ta abin nan gaskiya wannan kebul ɗin da muke ji gaskiya is too much. Kai, ni kawai tun da kaga na zo na yi shiru kawai karbu da ni. Kai, kawai karbu da ni. Kai ma an kenan. Ina, kai kowa sai ya san an shiga next kebul wallahi. Dan kebul ake sha tara ake mana. Kai ka san wani abu inda ake ni dan sanda ne. Billahi inda dan sanda ne. Kai, ai ba ma maganar cin hanci ba. Kafa ma ni na samu sai na ci ba hanci ba don kafa ma don ubanta sai na ci ba hanci ba. Ai kawai malam yanzu yanda garin ne ya rumfa hadari. Yake haram. Yake haram duk wanda ta samu ka ci. hanya ba haka zai. Na tsaya ga annabi Muhammadu. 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 Lafiran Muhammadu duniya mun tsaya ga annabi. Me ka ɗauka yanzu a nan wajen? Me ka ɗauka yanzu? Yau ina zargin damar kuɗi na faɗi me ka ɗauka me ka tsinta ba ni. Ban gane me na ɗauka ba. Din da ka tsinta za ka bayar kawo su Kawai saboda mulkin mu ba ake yin ɗauki kuɗi na baka. to naka ne kuɗin namu ne ni ne idan ba ka karya ka anan ba akan kuɗin Kai? ban yi kisa ba. Ni da kuɗi na? ba mu in zaka ban kun ba ka ba ko me zai fa in ban yi kisa ba Malam kaga abin da domin kulli na ne ba wani abun bane ba. Kun zo kun wani tada kai kace kuɗi ne munafiki kai kace kuɗi ne. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.